Sana wata gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makullaci kuma mabibiyin shirin fim ɗin uku sau uku. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwan ka na farko na tashar tamu, bi mana subscribing nakin da kuma comment. Ta nan ne da za mu saki duk wani shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shiri ba kawai, har sauran fina-finan Canet baki ɗaya za ku ga muna mun biya bacin ƙoƙarinmu. Muna ɗora muku dukkanin wata sanarwarmu mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Shi ya sa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing nakin da kuma comment. Ta nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuke mana na bibiyarmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. To, ku ci gaba da yi mana subscribing nakin da kuma comment. Saboda ta nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da irin jajircewar da kuke mana na bibiyarku da kuma na bibiyarmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Ba iya wannan ba, har sauran fina-finan Canet duka za ku ga muna yin iya matuƙar ƙoƙarinmu don mu ga mun ɗora muku. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin bibiyarmu da kuke da kuma ba mu haɗin kai da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Mun gode matuƙa ƙwarai. Kawai ku ci gaba da yi mana subscribing nakin da kuma comment. Saboda ta nan ne zaran mun saki dukkan wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode ƙwarai da gaske.